Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mun kuma sake saduwa da ku ta wannan fanni na YouTube channel. Yau muna so mu tattauna ne akan yadda ake samun matsala na wajen buɗe Gmail account da kuma sauran wasu abubuwa daban. A wannan fanni na Arewa Tulips channel, YouTube channel. Farko dai da yawa mutane suna samun matsala wajen buɗe Gmail account. In kana tare da Android naka da data a ciki, sai ka danna nan, sai ka je ka Chrome ɗinka direct. A wajen browser ka sai ka danna YouTube, sai ka danna Gmail sign up. Da gashi nan ya fito Gmail sign up. In ya kai ka wurin, sai ka zo ka wajen create account. To da yake dai wannan wayan akwai Gmail akai bari yi kai da create account direct ba, shi yasa ya kawo wannan wurin, kuma akwai security akai, dole sai na saka security nan kafin na ci gaba. Alright, to yanzu zai bude mini inda zan saka Gmail account na ne, da yake akwai Gmail account akai. Zai iya yiwuwa ko zan yi sign up, za sign in wani account daban ne, amma yawwa ya kawo ni wannan wajen, sai na zo ni create account. To zai iya tambayan ka for myself or to manage business. Sai ka to myself. Yawwa sai ka saka suna, bari mu gwada cewa Musa, sai mu ce last name ce Yakubu. In kuma suna uku ne ma za a ƙara sa a gaba last name ɗin Yakubu, a ce Malam, ko mu ce Yakubu Inusa, duk dai wanda ya mata. Sai ka zaɓa ce June ko May ne, kuma wani wata ne, ka ce 16. Ka rubuta sunan shekarun 1999. Sai ka ce gender, shine ana za gane mace ne ko namiji. In ma baka so ma za ka yi cewa rather not to say. Right, yanzu a matsayin namiji ne sai mu sa male, sai mu ce next. To anan zai kawo maka abubuwa makamancin haka, kamar sunayen da ya kamata ya zama na Gmail account naka. Anan ya ce mana Musa Yakubu Inusa @gmail.com. nan kuma ya ce mana Yakubu Inusa Musa @gmail.com. in ma duk wannan guda biyun da aka suggestion ɗinka ba su yi maka ba, sai ka zaɓi create your own Google Gmail address. Sai ka saka, sai ka sa create Gmail address. za ka yi sawa Yakubu Inusa, wasu na amfani da yadda ba don su a ƙarshe 1999, watakila ba wanda yake amfani da sunan nan. To ka gani shine yanzu. Sai ka saka password ɗinka. Amma a password ba a cika so kai sa abu very simple ba. Wasu suna samun matsala wajen saka password ɗinsu, sai su saka phone number su a wajen. Wannan kuma yana da hatsari babba sosai, saboda ana samun hackers wanda suke bin Gmail ɗin account ɗin mutane, ko ma dura musu wani abu, su ma suna da amfani da wannan abun nan, ko kuma saboda leƙen asiri suna amfani da number mutane suna gwada su shiga. Ta wannan fannin ya kamata a ce ka yi amfani da strong password. Abin da ake nufi da strong password shine password mai ƙarfi, wanda ba kasafai mutum zai iya guessing wani password ne a jikin wayanka ba. Bari mu gwada muku guda ɗaya. Sai ka ce tun da sunan shi Inusa ne, bari mu gwada Inusa. Da farko ka sa capital letter, sai ka zo ka sa NUSA. to a ce kana da kaman wani suna na wani abokinka, amininka, ko kuma wani kanwarka ko yayarka, ko dai wanda ba ka yi manta ba. Sai ka ce a ce Inusa Sadiya. Sai ka sa 344 234. a yanzu haka ka ce
ka fitar da ta yayi Inusa Sadiya 234. yanzu bari mu gwada verify magani. yawwa kaga yanzu ya riga da yi. yanzu a nan wurin saka phone number da za a tura maka wasu nambobi guda 6. kana saka phone number nan yanzu bari mu gwada magani 3 1 2 3 4 5 6 7 a gani kana cewa yes in shi kenan za su tura maka wani nambobi guda 6. in kuma baka so ma ka yi amfani da phone number ka sai ka sa skip. yawwa yanzu Musa Yakubu Inusa wannan shine Gmail account. kana dana next shi kenan ka riga. bari mu gwada dana next mu gani kana cewa agree din nan shi kenan ka riga ka bude Gmail account. as very simple as that, ba tare da ciwon kai ba da wata lokaci. saboda neman ƙarin bayani sai ku subscribing a channel namu, saboda uploading din videos na abubuwan da suka shafi kwamfuta da kuma internet. mun gode.